Mr. Cashboy, wai me kai za a kai ka gidan kaso? Ko da yake manyan arewa gaskiya ne ba sa so. Naga bakin ka na rawa, ko dai gaskiya ne zaka fi so? Mana ka zo min inda nake so. Na lura manyan ƙasar na yan arewa ne ba sa so. Ka duba kullun talaka jikin mu duk faso. Babu yaro babu babba kullun muna raki. Ka duba in mun yi noma ma ba su ba mu taki. Ko da mun yi karatu ba su ba mu aiki. Amma a haka su sa a zo gari ana ta yaki. Mun lura da sa hannunku ake karkashe mu. Sai dai mai ta ihu ba agajin da kuke bamu. Arewa ba abinci kullum muna cikin talauci. Barayi har gida suke bin mu su kashe. Sai mun tara dukiya su lallabo su kwashe. Kuma gwamnati kin kasa daukan mataki. Babu sa hannunku ya za a yi wannan aiki. Idan manya ne muna da su cikin arewa, amma har yanzu rayukan mu kun kasa tsarewa. Tashin hankali kullum sai mun ga gawa. Kidnapper da sun zo mu suke sacewa. Har yanzu fyaɗe a arewa yaƙi ya ƙare. Zaman lafiya kuwa yaƙi ya ɗore. Kullum talakawa muna a danja. Da mun yi magana su ce wai bamu da hujja. Ka duba asibiti babu magani. Talakawa na ta ihu ba su da money. Yanzu tashin hankali babu ƙauye babu birni. Manyan arewa ba ku aiki to da sake. Harshen arewa ne domin ko da ku nake. Zan faɗi gaskiya domin ba tsoro nake ba. Kafin na zo na fara ai sai da na shiryo ba. Amma mutuwa ne to ai ba tsoro nake ba. Kullum nafsin za'ikatul maut ko ba haka ba. Dan Allah mu haɗa kai mu taimaki arewa. Da manyan arewa da ma ƙananan arewa. In kana magana ne kana cikin arewa, inda ka san zaka faɗi da sako kake miƙawa. Allah jikan manyan mu irin Tafawa Balewa. Su ne suke aikin gaskiya wasu na rusawa. In ma zagi na kake ni na ɗauke ka wawa. Dan ko yanzu harshe ya fara bara nan tsayawa. Harshen arewa. In ku gyara maganar za ta iya karewa. In ko ba ku gyara ba to akwai ragowa. Harshen arewa gaskiya ba ta karewa.